Labarin ƙaramar yarinya mai taɓa zuciya ta zo ta shiga cikin firij tana ta wasa a cikin firij ɗin. Sai gashi nan abubuwa suna faɗowa ta fito yarinyar tana duba ta zo wajen mamanta tana tattaɓa mamanta ashe maman tata ma ta riga ta rasu nan da nan ta ɗauko magani ta ba maman nan tata bata karɓa ba sai ta ji ana kiran wayar mamanta sai ta taka abu ta je za ta ɗauko tana ɗaukowa a nan take wayar ta faɗa cikin ƙarƙashin abu tana nan za ta je ta ɗauko wayar a ƙarƙashin abun nan sai gashi nan ashe iron a kunne yake tana cire abun sai ta je za ta taɓa ashe iron ɗin nan da zafi ta ƙone nan da nan ta ji tana jin yunwa ta je ta ɗora abu a ciki ashe ba ma ta ɗora ba sai abun nan ya fara ƙonewa ga ruwa nan kuma yana zuba a ƙasa ta kunna ruwa yana zuba a ƙasa gashi nan komai ya hargitse ta zo tana wasa da balon-balon ashe wannan iron ɗin a kunne yake tana wasa abun nan zai faɗo tana jin iron ɗin nan tana jin shi sai ga iron ɗin nan ya faɗo shi ma nan ya fara ci sai gashi nan ta kwanta ta fara bacci tana fara bacci sai ga abu nan ya fashe ta zo tana taka matattakala shikenan sai ta ga gaba ɗaya ƙasan ma yayi tsayi sosai ta ga za ta faɗo abin ya bata tsoro ta sauko sai gashi nan ta ɗauko madara za ta sha tana cikin zuba madaran nan ta faɗi a hannunta ta zube gaba ɗaya bayan ta zube gaba ɗaya ta zo tana ta kallon madaran nan sai gashi nan ta taho ta zame gaba ɗaya a nan tana zamewa ta zo ta ɗauko abinci tana zuwa wajen abinci ta zo wajen mamanta tana cewa mama ki tashi ki ci abinci nan da nan to mama ta riga ta rasu ta zo tana ta cewa mama ki tashi ki ci abinci ko kin ƙoshi ne ita kuma yarinyar nan tana ji ta ce ko in baki a baki ne ga nan yarinyar ta kwanta tana